Turƙash. Daga ƙarshe dai raba gardama ya yanke jiki ya faɗi a yayin da ya je ya saki Sumayya, ko mu ce muku tun bayan sanda ya saki Sumayya abin na damunsa, wanda ya kasance cewa abin fa na fara taɓa masa zuciya. Hakan ne yasa jininsa ya hau, inda ta kai da cewa fa daga ƙarshe raba gardama ya yanke jiki ya faɗi. Sai dai ko bayan lokacin da ya bayyana wa Sumayya kan cewa fa ya sake ta, inda daga ƙarshe ya taho yana kuka, inda ya hau motarsa ana tuƙa sa. Sai dai ya faɗa wa direbansa kan cewa kada ya sauke shi a ko'ina, ma'ana sai a cikin gidansa, kuma idan sun je ya samu ya dafa shi domin zai ƙarasa zuwa ga benensa. Sai dai mai girma Abba Galadima, kasancewar ya ce ya shiga cikin wannan ɗimuwa, hakan ne yasa bai iya shiga ɗakinsa ba, har sai da fadawa suka yi mai calin suka kai shi zuwa ga ɗakinsa. Sai dai haƙiƙa surutu na fara biyowa a cikin gidan kan cewa fa gaskiya a yanzu fa Abba ya shiga cikin wata damuwa, domin tunda har Abba ne zai iya cewa a dafa shi a kai shi zuwa ga ɗakinsa, to fa abin ya kai inda ta ɓangaren fadawa kowa na tofa albarkacin bakinsa. Wasu na cewa ni fa gaskiya ban so ya saki Sumayya ba, domin kun sani kan cewa fa ba shi da wacce ya fi so a rayuwarsa kuma a duniyar nan sama da Sumayya. Wasu kuma na cewa ai rabuwa da ita shine alkhairi a wajensa, domin tun sanda ta shiga cikin rayuwarsa ya zamana cewa ya shiga cikin jarabawa, kuma ibtila'i yake ta biyo masa baya. Ta wani ɓangaren dai wasu fadawan na cewa ai komai kun sani kan cewa fa komai ya faru da bawa Ubangiji ya riga da ya rubuta, kuma ƙaddararsa ce a haka. Haƙiƙa mai martaba ya yi gaggawa da ya ce Abba Galadima ya rabu da Sumayya. Sai dai wasu fadan na cewa wannan maganar taka dai ku iya bakin ku, domin idan mai martaba ya ji labarin kan cewa kuna ba shi laifi akan abin da ya sa ƙaninsa ya aiwatar fa, ku kanku kun san ba za ku fuskanci hukunci mai kyau ba. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha mai albarka mai suna Duniyar Sharhi TV. Idan wannan ne har zuwanka na farko wannan tasha mai albarka, ka danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa, domin haka shine zai baka damar ganin shirin fina-finan da zarar mun ɗora. Mun gode masu kallon mu da sauraron mu. Sai dai Zainab fa ta kira yayi Kilishi, inda take bayyana mata kan cewa Abba Galadima fa a yanzu ya riga da ya rasu, ko in ce miki ya yanke jiki ya faɗi. Tun bayan yadda ya je ya saki Sumayya, a yanzu fa ya fita daga cikin hayyacinsa, wanda ta kasance cewa fa ya riga da ya yanke jiki ya faɗi. Ni ma na samu labarin ne a yayin da mai martaba Fulani ta zo take faɗa mai martaba kan cewa fa Abba Galadima a yanzu fa ya riga da ya yanke jiki ya faɗi. Ban tabbatar da hakan ba sai da naga an ɗauko shi an kai shi zuwa ga motar asibiti, kuma an kai shi ga asibiti. Sai dai mun bi su a baya, inda muka tabbatar da cewa fa likitoci sun tabbatar da cewa bai mutu ba, amma kuma ya samu rashin lafiyar hawan jini sakamakon damuwa da ta masa yawa a kansa, da kuma tension da ya mai yawa a kansa. Sai dai mai martaba ya bayyana wa likitoci kan cewa dan Allah duk yacce za a samu a shawo kansa, sannan wannan damuwa a samu daga warware. Sai dai likitoci sun tabbatar da mai martaba kan cewa muddin ku ana so ya dawo lafiya ƙalau, to lallai sai an bi abin da yake so, sannan sai an bi matakan abubuwan da yake so, ma'ana sai an daina takura masa, domin wannan damuwar tasa ta yawa wacce ya kasance jininsa ya hau sosai, hakan ne yasa yanke jiki ya faɗi. Idan muka koma ɓangaren Kilishi dai ta ce koma me zai iya ce, domin ita a yanzu burinta da ya riga da ya cika, domin ta samu labarin kan cewa fa ba saki ɗaya ko biyu ba, saki uku yayi wannan yarinya. Don haka kun ga mu yanzu burinmu ya cika. Sai dai a yanzu Zainab fa jikinta ya yi sanyi, inda ta ce haɓa yaya, ya kamata a yanzu mu tausaya Abba, domin an ce fa jininsa ya riga da ya hau. A nan ne ya sa ta yi wa Zainab wata tsawa a cikin waya, wacce ya kasance har sai da wayar Zainab ta faɗi ƙasa. Hakan ne ya sa aka so a gane cewa fa Zainab ta kira Kilishi. Daga ƙarshe da Kilishi ta ɗauko mota ta, inda ta ƙaraso zuwa ga asibiti, kuma ta tabbatar da cewa fa Abba Galadima baya cikin hayyacinsa. Sai dai mai martaba ya mata umarni kan cewa ta fita daga cikin asibitin nan, idan kuma har ba haka ba zai sa fadawa su fitan masa da ita. Ku bayyana mana ra'ayinku game da wannan shiri da muka baku, na wannan ƙayataccen shiri mai